To, a cikin biyu wata waka ce ta mutum biyu. Lalle a cikin biyu wata waka ce ta mutum biyu. A cikin biyu, Lankasa a cikin biyu na zo ka faɗin wanne ya fi. A cikin biyu, Lankasa a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya fi. A cikin biyu, farfesa a cikin biyu. Nga a cikin biyu so kake kaji wai wanne ya fi. Da kafin maje akwai matsatsa kuma baki biyu. A cikin yabo a ce da kai baka baki biyu. Zan tambaye ka dole za ka fitar a cikin biyu. Ina tambaye ka dole za ka faɗan wanne ya fi. A cikin biyu, farfesa a cikin biyu. Nga a cikin biyu so kake kaji wai wanne ya fi. Ka muje zuwa ashirin ya nake farfesa faɗi komai. Ka san an goge murna idan amarya da motsin. To ka shirya batunka a tsare inda hali kai bani maimai. Allah sa tambayar ka ta dace da abin da al'umma ke korafi. Haka a cikin biyu, Lankasa a cikin biyu na zo ka faɗin wanne ya fi. A cikin biyu, Lankasa a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya fi. Mu kalli batun ginin asibiti ya kai ɗan uwa. Sannan ka muje batun ginin makaranta ɗan uwa. A cikin jama'a amfanin wanne ya fi garkuwa. Tunda dai haka ne aka zo ka ban amsar wanne ya fi. A cikin biyu, farfesa a cikin biyu. Nga a cikin biyu so kake kaji wai wanne ya fi. Shi dai asibiti a nan ake yin kiwon lafiya. Makaranta kuma mu kira shi da tushen tarbiya. To amma farfesa a nan akwai wata 'yar sarƙaƙiya. Ilimi ne haske to amma lafiya ita ce tafi. Haka a cikin biyu, Lankasa a cikin biyu na zo ka faɗin wanne ya fi. A cikin biyu, Lankasa a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya fi. Ra'ayi ni ga Lankasa da akwai saurarina. Da akwai matsala biyu su ma na san sun wuce kankana. Ka biyo ni a sannu karka ga tamkar ina maka tsokana. Da wutar lantarki da gina hanya to wanne ya fi. A cikin biyu, farfesa a cikin biyu. Nga a cikin biyu so kake kaji wai wanne ya fi. Ita dai hanya da ita al'umma ke rayuwa. Harkar sufuri birni da ƙauye ta nema na garkuwa. Amma lantarki ka sani birni ya fi samuwa. To in dai haka ne ra'ayi na hanya ce tafi. Haka a cikin biyu, Lankasa a cikin biyu na zo ka faɗin wanne ya fi. A cikin biyu, Lankasa a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya fi. Da ruwa da tsaro a wanne ya fi a babin rayuwa. In babu ruwa ka gane da ba sauran rayuwa. In babu tsaro barazanar rasa dukkan rayuwa. Malam Ibrahim Lankasa a ciki wanne ya bi. A cikin biyu, farfesa a cikin biyu. Nga a cikin biyu so kake kaji wai wanne ya bi. Na ɗauki tsaro farfesa bar wannan tambaya. Kai ruwa abokin rayuwa ake kira riba ne da tankiya. To amma fa tsaro jigo ne sai da shi aka zauna lafiya. Na zaɓi tsaro cikinsu shi da ruwa da shi ya fi. Haka a cikin biyu, Lankasa a cikin biyu na zo ka faɗin wanne ya fi. A cikin biyu, Lankasa a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya fi. Mai mulki saurara al'umman mata na san bai ɗaya. Bakar a cikin biyu matashi ya ce da mu yi dubiya. Gyara kayanka bayi nufin karɓe shi gaba ɗaya. Da a ce duka ba komai gwara a ɗau ɗaya ai maka shi ya fi. Nga a cikin biyu so kake kaji wai wanne. A cikin biyu, Lankasa a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya fi.